أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ‘Yan uwa masu sauraro da kallonmu a wannan gidan TV namu mai tarin albarka da kuma gidan rediyonmu mai tarin albarka na Unity FM, amincin Allah ya tabbata a gare ku. To mahimmancin yabon annabi sallallahu alaihi wasallam, da farko dai an yabi annabi a gaban shi har annabi ya ɗauki kyauta mai girma ya bayar na mayafin shi. Na biyu yana da mawaƙan shi wanda suna yabansa, bai hana su yabansu ba, kaman su malan Ka'abu da su malan Hassanu da sauran mawaƙa annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma alƙur'ani Allah ya magana cewa shu'ara'u yattabi'uhumul gawun alam tara annahum bi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'aluna illa allazina amanu wa amilus salihati. Mahallu shahid shine illa allazina amanu. Malam mai tafsiri yace illa allazina amanu, za ga sharhin min ash-shu'ara. To wayancan wa shu'ara'u yattabi'uhumul gawun su dama wasu mawaƙa ne wanda ake kiransu shu'ara'ul jahiliya. Misali kaman a irin su Imrul Qais bin Hujr al-Kindi, irin su Nabigatu Zubiyani, irin su Zuhairu bin Abi Sulam al-Muzanni, irin su Darfata bin Abdul Bakari, irin su Antarata bin Shaddad al-Ifsi. Amma su waɗannan illal ladina amanu min ash-shu'ara'i dinnan, wayannan su ne kaman su suka Abu bin Zuhairin, su Hassan bin Sabitin, ila halun majarra, mawaƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a shi yaban annabi sallallahu alaihi wasallam, wani mai yaban sai yana cewa da amadatun nasara fi nabihim ahkum bima shita fihi madahan wa hatakimi wasub ila zati ma shita min sharafin wasub ila qadari ma shita min azami fa inna fadla rasulallahi laysa lahu haddun fa yu'rabu anhu nadiqun bi fami. A wannan karkashin baituka shine za a gane waccan aya idan ka dauke ta da Allah madaukakin sarki ce wa innaka la ala khuluqin azim. Wannan aya ita tabbatar da cewa yabo na annabi sallallahu alaihi wasallam gaya da Allah da kansa ya yabi annabi ce wa innaka la ala khuluqin azim. Man tafsiri da dama sun yi magana akan wa innaka la ala khuluqin azim, har ɗaya daga cike yake cewa da ruwan duniya zai zama tawada, bishiyar duniya duk wani tsirrai ya zama alƙalami, ba za a iya ƙarasa rubuta wa innaka la ala khuluqin azim ba. Ruwan zai kabe, ma'ana ta wadda za ta ƙare, kuma alƙalamin zai ƙare gabaki ɗaya saboda kyawawan ɗabi'u irin na annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ɗaya a ɗabi'arsa babu ƙwaya ɗaya da za a ce an zub da ita, a'a babu. Kowane irin abu na annabi sallallahu alaihi wasallam mai mahimmanci ne kuma kyakkyawan abu ne. Shi yasa Allah madaukakin sarki da kansa ya yabi wannan ɗabi'a tasa, ya ce mishi wa innaka la ala khuluqin azim, lalle kai kana kan wato wata ɗabi'a wacce take mai girma, ma'ana girmanta ba zai taɓa misaltuwa ba. Za mu ci gaba insha Allahu a cikin shiri na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.